kwana biyu ma muka yi. Kuma gaskiya fi sabilillahi wannan gayyatan an daɗe ba tun yanzu aka yi. An kai wata nawa? Ya fi wata nawa. Na ji tun last 2 years ko 3 da haka. Ina da yace ka? Sabon gari ne. A nan Kano ne? A nan Kano, yes. Ci gaba. To abin da ya faru an gayyace mu wannan kungiyan kamar yadda na sani kuma da yadda na san al'amuransu mafi yawanci empowerment ɗin mata shi suka yi kuma a kan haka suka gayyace mu. To wata gaba ce aka zo akan human rights shine aka yi wannan bayanin LGBT mene, but ni ban san me ake nufi actually da LGBTQ a lokacin. Wannan interview ake mun ne bayan abin nan workshop din cewar me zaka ce game da misali an zo ne akan gaba cewar ko 'yan sanda jami'an tsaro ana kama LGBTQ amma ban san su waye ba, ana kama su ana musu hukunci ba tare da saboda halin da suke ciki. Kun gani to sai suka cewa me zan ce game da haka, na ce ba daidai ba ne. Idan mutum ya yi laifi ya kamata a yi masa hukunci equally. To wannan shine gaba na farko abin da ya faru game da wannan, amma a lokacin duk ban san me LGBT ke nufi, sai dai daga baya ne nake jin labarin cewar gaba abin da ake ciki game da LGBT. Abin da nake son fahimta ita waccan kungiya da ta gayyace ka me sunan kungiyar? Me alaka ta LGBT? Su ba Women Empowerment and Health Initiative ni dai ban san su da wata alaka da LGBT ba. Amma a gurin aka yi magana, a gurin ake akan human rights ne aka kawo magana issue na LGBT. Yes. Wannan shi ya kace wise. Wannan da aka yi maganar LGBTQ ya kamata a ce da mutum ya dan bincika ya ji menene ma'anar LGBTQ din kafin kai bayani akan ta. Ba kai wannan tunanin ba? Ban yi wannan tunanin ba, saboda ina gaya ma wata gaba ce aka zo akan cewar abin da ya shafi human rights. Aka ce a Nigeria 'yan LGBTQ suna samun matsaloli kaza. To amma kuma ga hujjar cewar idan an kama su ana yi musu